ana sallah kamar su su hudu ne suka zo suka samu liman da shi da wani mutum su biyu kenan sun tada sallah sun fara kenan sun yi basu yi raka'a ko daya ba sai suka jona musu sai daga cikin mutum hudun ya tsaya daidai inda liman din ya bari ana cikin haka sai alwalan liman ta warware da ya jawo kuma sai ya jawo wannan wanda an yi raka'a biyu sai ya jawo wannan wanda suka zo daga baya to da aka shi he zo ya musu limanci to da suka da aka yi sallar wajen gidarwa wajen sallaman shi wannan wanda aka jawo tunda bai samu raka'a biyu ba ya zai ah to ai abun asiga tambaya ya kamata ya zo amma magana ta zo a sufar an yi ne to da he mu ji daman yayi bayin da ko sai mu ji yayi idan haka ta faru shi wanda aka jawo an tsere mar da raka'a in ya shiga abinda zai yi na farko yayi niyyar liman ne shi bayan yayi niyyar liman ne shi to ya zama liman ke kuma he ya sa hannunsa ya ja wani he ya sa gaba he ya koma baya an fahimta wancan ya cika ta sallar ya karasa biyunsa an gane wannan magana ko kuma idan ya shiga ya karasa musu raka'a biyun ya yi musu isharar su jira shi in ya cika ta biyunsa he ya sallame musu sauran mutum uku da ya zo da su ba su ba sallar suke ba ne ma'ana za su rama sallar su tare da shi me za su rama yanzu kan ba jam'i suke bi ba ne to ai su kan ba su da matsala ai kin yana kan wanda aka jawo ne duk wannan dagar ai a wanda aka jawo kake su kan babun sallah za su yi ba to Allah saka rike a sai mai tambaya na gaba yana tambaya da cewar tunda an ce an fi son ayi suhur ayi bude baki da dibino to daga cikin dibinon da ake so a yi bude baki shin wanne ne fi falala a ciki danye ko kuma nunanne mai laushi ko kuma busasshe duk wanda aka yi da danyen da busasshen duka yawa in dai an samu dai a yi da dibino ko danyen ko busasshen shi annabi ya kama sunansa dibino ko wani dan itace ko ruwa yawa duk wanda aka yi amfani da shi yayi sai mai da tambaya na ƙarshe kuma yana tambaya akan shine yazo ya samu ana sallah kuma sahu yayi yawa har ya kawo ga shagon wani wanda ba musulmi ba to daga ƙarshe sai ya samu wuri a daidai shagon cikin shagon sai ya bi sallah a nan wurin sallah ta yi cikin shago ko kofar shago cikin shago sallar sa ta yi ai ko a coci kai sallah makaruhi kai amma sallar ka ta yi a coci dai in kai sallah sallar ka ta yi kawai ka aikata makaruhi ne balle a shagon wanda Gashi. Allah ya gafarta mana. Allah ya karɓa ikonmu. Allah ya kiyaye mana imaninmu. Allah ya kiyaye mana mutuncinmu. Allah ya kasar mu. Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Garurukanmu Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Duk buƙatunmu na alheri Allah ya biya. Allah ya muke tsoro kuma Allah ya raba mu da shi. Fatihar salatu Fatiha.